duk an na ganta fa ruwa na da kowa ce ita ai ina haduwa da ita na budurwa unguwan nan ni Allah sani ba matsala ni da yake ba san ta bane ba shi sa to normal ne mu je kawai kira a wannan ai maganar da nake gaya ma ta tabbata wannan coci yake so kai baka da hankali a garin a haka ci wannan hankali to yayin ta sojoji to sojoji nawa ne karya mu a bari to wannan tana yin haka ne ina mutakar kaunar ki fa a garin nan fa ni ba wani wanda zai zo mun karewa ne san da nake miki a garin nan kai ki gani dan kwalisa ba san bibiye ni mana ki gani a da tsarin yake san kuwa din wannan yaka wannan kauce tun da kai yayin ta yazo gaskiya kallacin kafiyar tsoro tunda kai baka da hankali ga ma sojoji nawa na karya a garin nan ka zauna kawai kai ki ce kin ganna hanya ban san ki ba ki san da ba bara yin rana ba ta dalle kuma wannan hira ta take karewa ba wanda zai zo a garin nan ya zo a kanki ya daga mu wani da shi saboda kaunar da nake miki tallacin ka ta bani kai tallacin ya haka ne wayo Allah wayo wayo